jiya na ga wata yar ɗarika ta fito tana martani ma wani shehunsu, ta ce mu ba yanzu wannan fada-fadan da kuke yin ya fara isan mu. Wani ne daga cikin malaman, wai idan Allah ya yi numfashi sai ya sako numfashin wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma manzan Allah sai ya sako numfashin wa shehu tijjani, shi kuma shehu tijjani sai ya sako numfashin wa inyas kuma sai ya raba wa mutane. Ta ce in ba ku daina ba wallahi dan koma sunna abuna. Ta ce aida ya bi miki wallahi. Ta ce kuna ta mana ƙarya, to yanzu wannan kai sai kana da hankali a ce ma ƙarya ne? Kai sai kana da hankali a ce ma ƙarya ne? Wallahi ƙarya ne. Mai gudanar da duniyarsa Allah. Wai akwai wani wai gausun sama gausun sama ne wai duk addu'an da muka yi addu'an duka waɗannan mutane su maganganun akwai raina Allah, akwai raina manzan Allah. Duk fa inda da su yi magana ku lura, maganar kawai tana fito da kimar shehu tijjani da inyas. Ko da maganar za ta zub da mutuncin annabi wallahi ba ta dame su. Kuma ba shehu tijjani ba ɗarikan tashi shi ma fa, amma ba yanzu kaga inyas ya kwaci. Domin yanzu yadda inyas ke da daraja a ɗarikan ai ba su magana ma shehu tijjanin haka. Jama'a haka ne ko ba haka ba? Ai mun ga maulidin inyas, mun ga maulidin shehu tijjani. Ka isa ka hada maulidin shehu tijjani da na inyas? Ko maulidin annabi da suke bai kai na inyas ba? Ka gani mutum ya kafa ɗarikar sa zuwa mace mishi. To duk wannan abin da kake gani, waɗannan shehune da kake gani, su ma suna so su kwace a hannun inyas din ne. Tafiya tana nan in kana da nisan kwana, sai ka ga an daina yayin inyas din an kama yayin wani daga cikin waɗannan shehunan. Haka ne. Ta ce in ba a daina musu wannan ƙaryan ba, to ita za ta bar ma ɗari kan ma ta je ta kama sunna abin da ai ma dama ba ta lokacin da yake yi wallahi. Allah ya sauwake.